har ka yi da sallah amma duba mun tsohon can ta gani ka lura bai iya alwala ba to mu je haba abokina kai ma har yanzu baka iya alwala ba haka aka koyar mana Allah islamiyya abokina ba haka bane addinin mu ne tsatsiyar addini saboda haka duk abin da zaka yi a cikin ta ana so ka yi shi a nitse bari ka ga yadda ake alwala ina fatan yanzu ka tuna yadda aka koya mana alwala a islamiyya gaskiya ne haka aka koya mana wallahi na manta ne amma wallahi na koya da kai to ba matsala yanzu za mu iya zuwa musalla yaro ai ba abokinka ta koya wa alwala ba ni ta koya wa alwala tsawon shekara 55 kenan ina tafiya ina yin alwala a cikin kuskure sai yau na fahimci ga yadda ake yin alwala yaro Allah ya saka da alheri